zama ko ba haka ba idan da kauna ke na kira ai ta sahiba. So da kauna a zuciya suke zama ko ba haka ba idan da kauna kai na kira ai ta sahiba. So da kauna a zuciya suke zama ko ba haka ba idan da kauna kai na kira ai ta sahibi. Ka bai cika ta da kafiya domin ki komai zanayi in birge ra'ayinki a zuciya da komai nawa mallakin ki ina a raina idan da ke a so ni ba zan bata ba. So da kauna a zuciya suke zama ko ba haka ba idan da kauna ke na kira ai ta sahiba. ina godiya gun Allahu Rabbana dole na yi godewa kuma na risina san ka ya zama mini alkhairi duka ta ko'ina da kai nake fahari mai so na ba zan ki faɗin haka ba. Kina da kyakkyawar fuska sarauniya, ina son ki ne soyayya ta gaskiya. Da ni da ke za mu yi aure habibiya, da can da ke so sarauniya ba za na so ki faɗi ba. So da kauna a zuciya suke zama ko ba haka ba idan da kauna ke na kira ai ta sahiba. ka zama inuwa a gare ni wurin fakewa idan kana kusa abadan san babu damuwa kai ne cikin rayuwa mai yaye duk kishin ruwa na baka so da kauna a rayuwa ba za ka tozarta ba. So da kauna a zuciya suke zama ko